Allah alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tambaya ta ita ce, shin malam me hukuncin matar da mijinta ya bata tsawon watanni 9 ba labarinsa? Allah ya ji kan magabata. Sako daga Saifullahi Yahya Rafa kafin Soli jihar Katsina. Amin ya hayyu ya qayyum. Matar da mijinta ya ɓace ita ake cewa imra'atul mafqud ko kuma zaujatul mafqud a wurin malaman fikihu, wato iyali na wanda ya ɓata ba a samu labarinsa ba. Daga faƙada ne, mafqudun ya zama ismul maf'ul ne, wato wanda aka rasa shi. Al-mawsu'a al-fiqhiyya na Kuwait, a cikin wannan silsila na fatawoyinsu da na yi magana mai tsawo a kwanakin nan cewa 45 volumes, a volume na 26 sun yi magana akan matsalar batan miji ko batan mata ko kuma mijin da ya tafi ya dawowa an san inda yake. A volume na 26 kamar daga shafi na 63 zuwa shafi na 65 sun yi magana gamsasshiya akan imra'atul mafqud, matar wanda ya bata ba a samu labarinsa ba ko kuma an ji ya dawowa. A magana mafi inganci, hukunci ana sa wasu sharuɗa gare ta. Idan haƙurinta ya gajiya sai ta je ta wajen alƙali, sai ba ta takardar shika. Alƙali na iya sake ta. Na farko sharaɗin shine ya zama tafiyar da ya daɗe bai dawo ba. A ka'idan jiransa idan ya daɗe bai dawo, malamai sun ƙara wa juna ilimi, kamar fahimtar Hanabila, idan babu uzuri kuma tana da uzuri mai ƙarfi da ba za ta iya jiransa ba, kaban tana da buƙatuwa ga aure, rashin aure zai jefa ta zuwa ga zina, suka ce to za ta jira shi wata 6 ne. Malikiya suka kai har shekara guda. Fahimta irin ta Abdullahi bin Abbas, gabanin nan Umar bin Al-Khattab, Uthman bin Affan, Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhum suna ga idan za ta iya haƙuri daga shekara 1 har shekara 4 tana iya jiransa. Amma sharadi na farko daman shine zama ta bashi lokaci yalwatacce. Sharadi na biyu ya zama tafiyan nan da yayi ta shiga wani uzuri na jiransa zai cutar da ita, kamar ya zama zai aukar da ita zuwa ga sabon Allah na mu'amala na aure a wajen aure, ko kuma nauyinta na ci da sha ba za ta iya ɗauka ba, ko ba mai iya ɗaukan nauyinta, tana buƙatar yin wani aure don wani mai gidan ya ɗauki nauyinta. Sannan suka ce na uku kuma ya zama babu labari idan ya yi tafiya, babu cikakken labari ina yake, a wani wuri yake zaune, me yake aikatawa. In akwai labari, matakin yana iya canjawa. So waɗannan su ne matakai da ake ɗauka. Idan mace ta jira aka ba da ɗan announcement ba a samu labari ya dawo ba, a ka'ida na shari'a sai ta je wajen alkali, a samu alkali da ya san shari'a ta addinin musulunci. Idan aka tashi zai iya taimaka ya ce a ƙara ba da announcement don ya yi clearing doubt, ko a rediyo ko a talabijin ko a jarida, tun da yanzu akwai hanyoyi da yawa, ko a social media za a yi ta watsa hotonsa da Allah duk wanda ya ga wani ana neman sa. Irin wannan duka ana iya ba da sanarwa don a neme shi. Idan alkali ya yi wannan ya gaba a same shi ba, to a ka'ida sai a kira ta da ita da waliyinta, sai alkali ya ce to kin gama jira. Jiran nan kamar yadda na faɗa yana saba, wasu na ga wata 6. Kamar a fahimtar Hanabila su, idan ya tafi matukar an san inda ya je, to za ta ci gaba da jiransa ne har sai ya dawo. Kamar ina ya je, kamar ya ce ya fita daga Najeriya ya tafi Misira karatu, a irin zamani da ba irin yanzu da ake da hanyoyin sadarwa ba, ko kuma ya tafi aikin haji irin time da ake tafiya da kafa, saboda kakanninmu da yawa sun tafi aikin haji da kafa. Mutum zai fita daga Najeriya ya shiga Chadi, daga nan ya tafi Sudan, don suka tafi babu wata hanyar sadarwa. To a irin wannan hali Hanabila suka ce za a yi ta jiransa har sai ran da ya dawo ko aka samu tabbacin baya raye. Amma a nan suka ce inda uzuri, to su ma ya halatta in tana da uzuri na ba za ta iya kame kanta ba, to ya halatta a bata auren. Mafhum? Tayyib. Don haka mudda da ake jira, wato period din yana fara mafi kankanta daga wata 6 ne har zuwa shekara 4.
amma a nan magana mafi inganci ana ba wa alkali dama ya duba menene maslahatta da halin da ta samu kanta a ciki. Shi alkali a cikin wannan wata 6 zuwa shekara 4 duk time da ya ga ya yanke idan ya yi interview da ita ya masa tambayoyi ya fahimci bukatuwanta da damuwanta da halin da take ciki, to shi zai iya cewa to za ki jira na wata 6, wata 8, wata 9, wata 10. Bayan nan alkali sai ya rubuta takarda sai ya sallame ta. Idan alkali ya sallame ta a lokacin, kuma kaddara bayan an sallame ta mijin kuma sai ya dawo tana cikin idda, don a magana mafi inganci za ta yi idda, a magana mafi inganci za ta yi idda, sai mijin ya dawo, to a nan idan tana da bukatar zama yana da ikon yame da ita, musamman idan ya zama uzurinsa na rashin dawowan karɓaɓɓe ne ba ganganci ya yi ba. To kaddara kuma alkali ya sallame ta a watan ramadana bana, ta fara idda sati 1-2 sai kuma aka samu labarin ai ya rasu wata 7 da ya wuce. To a nan matukar ba ta da juna biyu, to sai ta bar iddan ta riga ta kammala takaba, saboda takaba tana farawa ne daga rasuwar miji din, ko kin sani ko baki sani ba automatically kin fara takaba ba sai kin sani ba. So a nan shikenan ta kammala takaba. Mafhum? Tayyib. To kaddara kuma ta je wajen alkali a sake da sai aka ji labarin yana nan lafiyarsa kalau, kawai gari ne yayi zafi kuma rashin tsoron Allah ya masa yawa sai ya gudu ya batta da ita da yara da dabarbarunta, sai alkali ya sa 'yan uwansa sa tilas ya dawo. Alkali ya ce na ba da umarnin ya dawo. Da alkali ya ba da umarnin ya dawo, shi kuma sai ya ki dawowa, to anan kaga kenan bata zama imra'atul mafqud ba, ya zama matar wanda ya gudu ne. To a nan wurin kuma sai a ɗauko hukuncin daga imra'atul mafqud sai a dare ta kan ila'i lilladhina yu'luna min nisa'ihim ko tarabbusu 4 ashhur fa in fa'u fa inna allaha ghafurur rahim, cikin bakara aya ta 226. To anan ta bar matsayin imra'atul mafqud ta dawo matsayin matar wanda kaman yayi rantsuwa ba zai mu'amalan aure da iyalinsa ba, don gudanta ya kuma tana da haƙi a kansa, so sai a ɗauki wannan guduwa ɗin a matsayin kamar rantsuwa ya nisance ta. So anan ta koma babi ne na ila'i. So alayi halin wata 9 muna addu'a Allah ya bayyana mai gidanki, idan kuma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa Allah ya gafarta masa. Sannan abin da ya fi sauƙi ke je wajen alkali ki gabatar da uzurinki, alkali yana iya baki takardar shika. Idan alkali a kotun musulunci ba zai takardar shika, ko mutum din ya dawo wannan shika ya riga ya auku, matukar an bi dukkan sharuɗa da ake bi a halin da ya shafi na imra'atul mafqud, shika ya riga ya auku. Kasar da babu kotuna na musulunci ana iya zo a samu wani masallaci ko islamic center da take da rijista da hukuma, idan suka bi wannan ka'idodi suka baki shika, insha Allah ta'ala shika din ya auku, saboda shugabanni sukan zama waliyin malla waliyala. A ka'ida yana iya faruwa, shi yasa Shehu Khalil yake fara ko cikin muktasar cewa wakilul waliyyi kal waliyyi, shi wakil